Maliya kankat karshen magana karshen zance Maliya ikon Allah ku kalli tun game miyar kasuwar da ake kira Maliya Cattle Market and Farms Limited wannan hamshaki kasuwa babu kamar ta anan ne kawai za ku samu kosassun lafiyayyun dabbobi na gida da ake kula da su kwanciyar su da tashin su cin abincin su da shan su ana ba su kulawa kamar dan adam adan haka idan kun tayi sayan dabbobi na gida ba ku da matsala cinikin gaskiya ba wahala ba walawala sai Maliya Cattle Market and Farms Limited anan ne za ku samu takarkari kosassun shanu bajimi bakwalo uda haka kuma garaguna tamkar ingarma kosassu masu mai kamar kalatsa ya fito Maliya ta gama cika da irin dukkanin dabbobin da kuke nema hadda tumaki awaki wannan hamshaki kasuwar ta Maliya babu kamar ta daga ko ina a fadin Najeriya da ketare ana zuwa wannan kasuwar kuma wannan hamshaki kasuwar tana ci a duk ranar Litinin da Alhamis Maliya Cattle Market and Farms Limited na ci gaba da bunƙasa kamar yadda ruwan Maliya ke bunƙasa wannan kasuwar ta Maliya na da tsari tsararre da ya bambanta da sauran irin dukkanin kasuwanni akwai hanya sanbal ta shigowa da abun hawa babu matsala duk a Maliya ga wajen wanke ababen hawa na pep mota su fita su fes su tas su dawo kamar sababbi su ƙara sabunta hamshaki kasuwar Maliya Cattle Market and Farms Limited tana nan a kilomita 22 Abuja kan babban titin zuwa Kefi tudun wada karamar hukumar Karu a jihar Nasarawa domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 0809077777 Maliya Cattle Market and Farms Limited Maliya ikon Allah